sani ila dan da ƙarfi. Ka lahe wannan zangon. Idan ba ga tsoro ba, kai ma ka zo kai haka yanda nayi. Kai, ni din? Wannan ai wasan yara ne a wazaje na. Ka lahe wannan zangon. To gashi nayi. Sai mai kuma. Shikenan. Ka wuce ka koma gehe ga wani can mai ƙara kwana ya taho. Ida shi kwanan shekari. Wa alaikum salam. Wannan abin da kake gani shine muke son mu jaraba idan karhin ka ya kai da gudu na taho na zo na take shi da kai. Ai mai sauki ne wannan ai. Ko Zan iya. In dai wannan ne ba dai aje can da gudu a taho a haɗu nan ba. kana ganin zaka iya kenan? Wallahi zan iya. To ka jaraba. Karfi ne ni. Zan iya. Duk karfin ka kai ne jaraba. Shikenan. Ai abun ba a girma bane ba. Barin jaraba, barin jaraba, barin jaraba. Ba nan zan da an jaraba ba. Ka koma daga can. Ba nan ba. Daga nan din ka taho mu gani. Nan ko? Ka zo mu gani. Subhanallahi sannu. Me na gaya ma? Sai na ce karhin ka bai kai ba za ka iya ba. Kana ganin cewa abin kamar wasa ne. Kai, amma ina gaya mutu fa, alƙur'an mu fa ya ce mu bashi guri.